Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Yau dai zan nuna muku yadda ake samun followers a Instagram. Ku biyo mu daga farko har zuwa ƙarshen bidiyon, za mu nuna muku yadda ake samun followers ɗin. Daga farko dai gashi nan ga Instagram ɗin nan. Ga Instagram ɗin nan. Na shige shi. Kun ga dai yanzu following na 1, followers na 145, posting na 0. Kun gani yayi? To ku ɗan jira mu zuwa rabin lokaci ku gani. Kun ga ba ya fara zuwa ba? Yawwa. Kun gani dai followers har 4 ai. Kun gani followers 4 sun dawo ba? To ku ci gaba da gani. Kaga ɗaya ya ƙara zuwa ai. Ya dawo ba? Ɗazu mun ce 4. Yanzu ya zama 5.
Kun gani ba dai sai zuwa yake. Nan da kashi